Kun ga yanzu kun bani na dauka. Kai tambayar samu da Allah mimi mutum sallah lokacin sallah fa yayi ba. Za mu je mu falla. Sadiya dan Allah dan Annabi ki koma gida. Ina roƙa ita. Mu je. Na yi playing ni ai tun da za a play yake. Ya sha masa kai, wai ya haka ne, wanka ya bi jiki, ko ya kuka ga. Mu je.